وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بهكا انقوانا إيانا da sauran ɗalibai na kusa da na nesa waɗanda suke tare da ni da kuma wanda suke ganin mu kai tsaye ta hanyar sada zumunta ta zamani, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Tsani, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 31 ga watar 10 miladiyar Annabi Isa dan Maryam shekara 1000 da shekara 2022. Duk da naji Malam Musa ya bada sanarwa cewa za mu yi karatu a cikin littafin Al-Bidaya fi Ilmi Al-Aqida, na bada sanarwar cewa insha Allahu ta'ala sawon lokaci da muka tafi ba mu yi karatu ba a wannan masallaci din, to za mu dawo da wannan karatu din, don dama shi yasa wasu mutane suna ganin kaman na aje karatun ne, masallatai da yawa cikin gari sukan takura mini sai in bada wannan rana din. To shi yasa na bawa Malam Musa sanarwar cewa insha Allahu ta'ala satin nan za a yi karatu. To sai muka bukaci dama littafi da za mu saka shi ne Al-Bidaya. To wannan littafin kuma ba mu riga da mun tanada shi ba, ba mu same shi ba yanzu, saboda sai an kawo mana shi daga Kano a nan cikin garin Mubi, ba mu sami wannan littafin ba insha Allah ta'ala zuwa sati mai zuwa. In Allah ya kaddara mun samu littafi din, to sai mu fara littafi din. Amma saboda mu cika alkawari, yau za mu tattauna ne akan abu guda biyu insha Allah. Abu na farko shi ne dangane da ilimi, don ilimin ne ya tara mu a wannan gwajan. To menene falalar ilimi da nemar ilimi? Menene falalar nemar ilimi? Abu na biyu sai mu yi magana dangane da idan mutum ya samu ilimi, yaya ake saka shi a cikin aiki. Ma'ana aiki, akwai abin da ake cewa al-aulawiyat. A aiki, yau in ka ce zaka wato yi da'awa ko zaka yi aiki, ka ce zaka game dukkanin ayyuka da musulunci ya tanada, ba zaka iya ba. To amma wanne ya kamata ka fara da shi, sanar kuma wanne ke biye da shi, sanar wanne ke biye da shi? To wannan shi ne abin da za mu ambata tare da kawo dalilai daga cikin abinda ya tabbata na taskar gidar Annabta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace ya yi albarka a wannan zama da za mu zauna. Ilimi abu ne mai falala. Ina magana akan ilimi na shari'a. Ilimin shari'a abace mai darajar gaske, mai falala, wanda kimarsa ya wuce misali. Duk da abinda za a kwatanta maka, duk abinda za a kwatanta maka ilimi da shi, to ilimi ya wuce wannan kima din. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi kari akan dukkanin ababe
annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi dukkanin ababe amma babu abinda Allah tabaraka wa ta'ala yace ya nemi kariya akai sai ilimi. Allah ta'ala yace wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka kara mini ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda aka saukar masa wannan aya din, babu abunda ya tabbata annabi yana neman Allah ya mai kari a kayinsa sama da wato ilimi din. Saboda haka sai malamai suka ce a saida akwai wani abun da ya kai ilimi daraja, to da Allah zai ce abun annabi ya nemi Allah ya kara masa wannan abun. Saboda haka ilimi shine abun da ya kai kololuwa na karshe. Shi yasa yau Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wa ilimi kima da kurjini, hatta zukatar waɗanda suke ba mutane na kirki ba zaka ga suna bukatar a sifanta su da sifar ilimi. Ka shiga kasuwa ka ce malam, zaka ga kowa ya juya, da wanda yake malamin da wanda ba malamin ba duka zaka ga ya juya. Saboda me? Saboda sifa ce wanda take sifa ce aliya, sifa ce ta kololuwa wanda kowa yana so a sifanta shi da shi. Idan da zaka shiga a kasuwa ka faɗi wata kalma da ba wannan kalmar ba, kamar misali ka ce kai ɗan iska, to babu wanda zai juya. Babu wanda zai juya saboda wannan sunar, babu wanda yake son wannan sunar. Amma yau koda wani ne wanda yake ba musulmi ba kace masa malam, zaka ga ya juyo saboda sifa ce ta ilimi, sifa ce ta daraja, sifa ce mai kima. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ka dubi annabawa, idan Allah yana karawa annabawa daraja akan daraja da suke da shi na annabta, da sifar ilimi yake kara musu. Abu nabiyu, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a alqur'ani da Allah ya saukar mana, Allah ya bayyana mana darajar wasu ababe. Mu duba, Allah ya bayyana daraja na kare. Kare da ashabul kahf suka tafi da ita. Saboda me yasa wannan karen ta yi daraja ta samu suna a cikin alqur'ani? Saboda ilimi. Saboda ta yi aikin masu ilimi, sai Allah ya tabbatar da ambatonta a cikin alqur'ani har a tashi duniya. Ka dubi alhuda huda a zamanin annabi Sulaiman alaihi salam, da ya yi aiki na ilimi, sai Allah ya tabbatar da labarinsa a cikin suratul naml. Ka dubi a cikin alqur'ani mai girma, Allah ya ambaci tururuwa. Tururuwa saboda ta yi da'awa aikin malamai, Allah ya tabbatar da sunanta a cikin alqur'ani mai girma. Jama'a ku duba, kare haramun ne a sayar da kare, haramun ne a sayar kare. Amma ya tabbata a danasi ingatacce, idan kare da aka koyar da shi farauta, kare mai ilimin farauta ya halatta a yi ciniki a sayi wannan kare. Saboda me? Saboda iliminsa da yake da shi. Tu'allimuna kunna mimma 'allamakumullah. Yana daga cikin falalar ilimi, ya zo cikin Jami'ut Tirmizi da kuma Hilyatul Awliya na Ibnu Abi Nu'aym ta hanyar Abi Hurairata, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yace, ma min rajulin yasma'u kalimatan, babu wani mutum da zai ji kalma daya, au kalimataini ko kalmomi biyu, au salasan ko kalmomi uku, au arba'an ko kalmomi hudu, au khamsan ko kalmomi biyar, mimma faradallahu, daga abinda Allah ya farlanta, fayata'allamuhunna, yaje ya koye su a gaban malami, wayu'allimuhunna, ya koyar da su ga wanda ya Allah ya hore masa ya koyar da su, illa dakhala aljannata, face sakamakon haka Allah ya shigar da shi aljanna. Kalma kawai ka duba, ba wai ilimin gaba daya ba, a'a ka koyi kalma daya, ko ka koyi kalmomi biyu ko uku ko hudu ko biyar, ka samu ka koya wa matarka ko danka ko ƴaƴanka,
ka koya musu wannan kalma din, ko ka koya wa makwabtanka, ko ka koya wa ƴan uwanka musulmai wannan kalma da ka koya, face ya zame sababin shigarka aljanna. Ni da ko Allah ya sa mu shiga aljanna. Ya zo a hadisin Mu'az bin Jabal, hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, Mu'az ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ta'allamul ilma, annabi ya ce ku koyi ilimi, fa inna ta'allumahu lillah, ka sani koyar ilimi domin Allah tabaraka wa ta'ala khashiyatun, shine alamar tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabuhu ibada, nemar ilimi ibada ne, nemar ilimi ibada ne. Imam Shafi'i an tambaye shi aka ce a duk cikin ayyuka na musulunci wanne kafi so, sallah da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da a'azamul ibadat, yace eh, yace amma a ce na bude babil ilimi guda daya na karanta yafi mini alkhairi, yafi mini dadi, yafi soyuwa a gare ni da in kwana ina nafilan dare. In bude littafi kawai in karanta babi ɗaya in kwanta bacci, yafi mini dadi da in kwana ina yin nafilan dare. Wannan saboda a nuna mana falalar ilimi din. Wa muzakaratuhu tasbih, a zauna ana tattaunawa akan ilimi, to ladar masu tasbihi Allah yake rubuta wa mutane. Yanzu kawai yadda muka zauna nan, kaga iya saurare muke yi, to wannan zaman ko kayi shuru, wallahi ladar tasbihi Allah yake rubuta maka. Matkar kana jan numfashi kana fitarwa, to numfashinka tasbihi yake yi. Walbahsu anhu jihadun, mutum ya bata lokaci yana bincike akan ilimi, wannan jihadi yake yi. Wa ta'alimuhu, mutum ya koya ilimi ya koyar da shi, liman la ya'lamuhu, ga wanda bai san shi ba, sadaqa, sadaka yake yi. Ka koyi ilimi ka koyar sadaka kake yi. Wa bazluhu li ahlihi quruba, mutum ya dauki ilimi a cikin ma'abota ilimi, yana ana tattaunawa yana yada shi a cikin ma'abota ilimi, malamai suka ce wannan aiki ne da yake kusatar da shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wali annahu ma'alimul halal wal haram, ilimi shine tuta da ake gane halal da haram da shi. Da ilimi zaka gane abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Wa manaru sabili ahli aljanna, kuma shi ilimi shine hasumiya, wato fitila da yake haska hanya na ƴan aljanna. Wa huwa anisu fil wihsha, ilimi abokin hira ne mai ebe maka kewa a lokacin da kake zaman kadaici. Wasahibu fil ghurbati, idan mutum yana cikin bakunta, to idan aka bashi littattafan ilimi, to littattafan ilimi sun isa su ebe mishi kewa. Wal muhaddisu fil khalwa, kuma ya isa yayi hira da littafi a cikin a kebance. Kana zaune kana tunani akan wani mas'ala din, to waye zai baka ansa? Kana bude littafi sai kaga littafi na gaya maka ai ga ansar tambaya da kake yi. Shi yasa wata rana wasu daga cikin waɗanda suke ba musulmai ba suka zo gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ji annabi yana sallah da daddare a Makka, ko kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karatun alkur'ani. Sai suka ce innahu la majnun, sai suka ce ai mahaukaci ne. Sai suka ji Qur'ani yace wama huwa bi majnun wama sahibukum bi majnun, wannan ma abocinku da kuke cewa mahaukaci ne ba mahaukaci bane. Sai suka ce to ayasma'una, yana jinmu ne? A wani riwaya tunawa suka yi a ransu
cewa annabi fa mahaukaci ne. Sai gashi Qur'ani yace wa ma sahibukum bi majnun. Suka ce kai wannan mutum boka ne. Sai yace ba bokanci bane alqur'ani. Wa ma huwa bi qawli kahin. Qur'ani ba magana bane na boka. Suka ce a'a. To gashi arai mu muka fada abun kuma gashi yana ba mu ansa. To kaga shi alqur'ani a kullum wato yana ebe maka kewa in kana karatu wani lokacin in ranka ya bace sai ka ji alqur'ani sai ya rarrashe ka in kana jin ma'anar abin da kake karantawa. Idan kana kwadayin aikin lada ne sai ka ji kana karatun alqur'ani sai ka ji qur'ani yana irga maka hanyoyin ayyuka da zaka aikata ka samu lada a gurin Allah subhanahu wata'ala. Idan kuwa kana tsoron ukuban Allah ne to sai qur'ani ya fada maka ga hanyoyi da zaka bi ka tserewa ukubar Allah a gobe kiyama. Dan haka shi ilimi abokin hira ne a lokacin da mutum yake cikin kadaici. Wad dalilu ala sara'iri wad darra wa ala sara'i wad darra. Shi kuwa ilimi dalil shine dalilin ka a lokacin da kake walwala da kuma lokacin da ka shiga kunci. Wasilahu alal a'da da ilimi ne kake iya ilimin ka zai iya zame maka makami akan makiyanka. Da ilimi ne ake iya yakan makiya ba wai da jahilci ba. Yau idan kana da makiyi idan kana da ilimi zai yi fada da kai shekara 70 yana fada da kai rana ɗaya sai ka gyara shi da iliminka. Jama'a muna ganewa? Wata rana Ibrahim bin Adham wani bayahude yana jin haushin Ibrahim bin Adham saboda haushinsa da yake ji ya kai ga duk inda ya ga Ibrahim bin Adham fata yake ina ma da Allah ya saukar da bala'i Ibrahim bin Adham ya mutu. Saboda sababinsa ne saboda Ibrahim bin Adham mutane dewa daga Yahudawa suka musulunta. Yayi ta ture ture wa Ibrahim bin Adham yayi mai sihiri bai kama shi ba ya mai ya tura masa makiya basu iya kashe shi ba. Sai wata rana yana cikin kasuwa sai ga Ibrahim bin Adham ya fito shi ma ya shigo wannan kasuwan. To yana da kare a kare kariyarsa da take binsa yana zuwa Ibrahim bin Adham mutum ne mai gemu da Allah ya bashi gashin gemu sosai. Sai zo ya rike gemun Ibrahim bin Adham sakiyan kasuwa a cikin mutane sai ya ce gemun kan nan da wutsiyar kare nan nan wanne yafi daraja. Ibrahim bin Adham yace sake min gemun bari in duba. Sai ya sake ya daga gemun sai ya duba ya dubi gemun wutsiyar karen sai yace in ata'tu Allah idan nayi wa Allah biyayya Allah ya dauke ni ya sani a aljanna to gemu na yafi wutsiyar karen ka daraja. Idan ko na saba wa Allah a duniya Allah ya dauke ni ya sani a wuta to wutsiyar karen ka yafi ni daraja. A wannan lokacin sai ji da yana tunanin Ibrahim bin Adham yayi fada da shi saboda ya zubar mai da daraja. A wannan lokacin sai ji maganganu irin masu nauyi Ibrahim bin Adham ya fada mai sai ya ce kai wai addinin ka ne ya koya maka wannan yace eh yace to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai musulunta kaga gaba da mai ilimi ba a taba yin riba. Shi yasa Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqqaha illa zu hazzin azim. Wat tazayyunu indal akhilla shi kuwa ilimi shine yake kawata ka
a tsakanin abokananka zaka iya samun abokananka gaba daya su zamanto kowaye wannan mai kudi ne wannan kaza ne wannan kaza ne wannan kaza ne da mai kudi da mai mulki da mai kaza gaba daya daga cikin abokananka kai kuwa talaka wanda baka iya ciyar da gidanka saboda ilimi da Allah ya baka dukkanin sunan sai sun bukatu zuwa gare ka da mai kudi lokacin zakkansa sai ya tambaye ka ya ake fitar da zakka haka ne mai mulki lokacin da wata mas'ala ta harde zai zo ya nemi mai ilimi saboda haka ilimi shine ke shugabantar dukkanin al'amura saboda haka sai Allah ta'ala ya sanya ilimi shine at-tazayyul abinda zai kawata ka tsakanin akhilla abokanai yarfa illahu bihi aqwam Allah yana daukaka darajar wasu mutane da ilimi fayaj'alukum sai sanya su fil khairi qada sune jagororin alkhairi zaka ga dukkan wani inda alkhairi yake zaka ga sune jagorori a gwajan wa a'immatun tuttaqa wa a'immatun su sune jagorori shuwagabanni tuttaqa asaruhum tuttaqa asaruhum wadanda tuktafa asaruhum ake bin wato gurbin da suka taka zaka ga idan kana da ilimi a cikin al'umma aikin ka ma abin koyi ne a gujar al'umma sai a ce to baka ga suwane ma sun aikata haba suwane ma sun aikata ai ka san da haramun ne da ba za su yi ba kenar kaga ilimi yana sawa ka zamanto sadatul qaum wato ka zama jagoran al'umma sa'annar wa yuqtada bi fi'alihim da su ake koyo da ayyukansu fil khairi a cikin ayyukan alkhairai targhabul mala'ikatu fi qullatihim hatta mala'iku suna burin abota da masu ilimi mala'ikun Allah suna burin abota da masu ilimi wa bi ajnihatiha tamsahuhum dan haka ne ma mala'iku suke wato share musu wato suke shafan su da wato fukafukan su yastaghfiru lakum kull ratabin wa yabis duk wani abu danye da busheshe yana nema wa masu ilimi gafara wa hitanun fil bahr hatta kifi a cikin tekuna suna nema musu gafara wa hawamuhu da dabbobi masu ja akan ciki suna neman gafara ga ma'abota ilimi wasiba'ul barri wa an'amuhu siba'ul barri kerekeci wild animal dabbobin dawa suna nema wa ma'abota ilimi gafara wa an'amuhu domestic animal dabbobin gida su ma suna nema wa ma'abota ilimi wato gafaran Allah subhanahu wataala shi yasa malamai suka ce ka dubi wani gata da Allah yayi wa masu neman ilimi hatta fa su nemi gafarar Allah Allah ya huta sadda su idan mai neman ilimi ya zauna yana kunce Allah ya sanya halittun Allah alitunsa suna nema masa gafara Allah ta'ala ya ba mu damar tabbata akan tafarkin neman ilimi لأن العلم حياة القلوب saboda ilimi shine da shine rayuwa ke da shine zukata suke rayuwa min aljahl daga wato jahilci wa masabihul absar ilimi shine fitillu da suke haskawa idan duna wato inda za su gani min azzulam daga wato dufai يبلغ العبد بالعلم منازل الاخيار da ilimi ne bawa zai kai wato daraja na mutane zababbu a cikin al'umma wad darajatil ula da ilimi ne mutun yake samun daraja ta kololuwa fi dunya wal akhira a duniya da lahira wat tafakkuru fihi kai mutun ya zauna
kawai yayi haka yayi tunani akan abinda ya karanta ta ya fihi ya adilu siyam yana daidai da yin azumin wuni daya ka zauna kawai kayi tunani na ilimi ka zauna kace ah jiya mun yi karatu me ma muka karanta ka karanta ka tuno abinda aka karanta kawai yana daidai da ladar yin azumin wuni guda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi fa azumin yini daya man sama yawman fi sabilillah zahzaha Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa wanda yayi azumi kuma na nafila na yini daya kawai Allah zai sa tazara tsakanin shi da fuskar sa tsawon tafiyar shekara 70 da duk abun da ka san yafi sauri a duniya 70 years zaka yi kana tafiya to tazaran da kai na shekara 70 kana tafiya to tazaran Allah zai sawa wanda yayi azumin yini ɗaya saboda Allah tsakanin fuskar sa da wuta to kuma idan mutun yayi tunani kawai na ilimi a yini ɗaya sai Allah ya bashi ladar yayi azumin yini guda abun da yawa yake jama'a wa mudarasatuhu mutun ya zauna ana dandaka ilimi tare da shi ana wato karatu na ilimi ana nika fahimta tare da shi ta'adilul qiyam tana daidai da wanda ya kwana yana nafilan dare ka zauna kamar yanzu yadda muka zaunan nan ka zauna a filin karatu kawai na lokaci daya to daidai yake da kai wanda ya kwana yana nafilan dare wanda sallan dare annabi yace sallan salatul awabin sallar waɗanda suka maida al'amuran su zuwa ga Allah bihi tusalul arham ilimi ne yake koyar da mutane su sadar da zumunci da ilimi ake sadar da zumunci wa bihi yu'raful halalu wal haram da ilimi ne ake sanin halal da haram huwa imamun kai ilimi fa shine shugaba wal amalu tabi'uhu aiki da ilimi shine mamunsa jama'a mun gane a duk duniya ba abunda za a ce ka koye shi ba don kai aiki da shi ba sai ilimi aka ce idan mutum yace zan koyi ilimi amma ba zan yi aiki da shi ba aka ce kace mai ya koya jama'a mun gane amma idan mutum yace zan yi kaza saboda ma'ana ba don in yi aiki da shi ba aka ce kar kace masa kar kai saboda bata lokaci zaka yi Allah ta'ala ya samu dace wayulhamuhu as-su'ada waɗanda suka rabauta su Allah yake cusawa ilimi da soyayyar ilimi a zukatansu wayuhramuhul ashqiya'u al-ashqiya'u mararabo alakhira marasa rabo alakhira to su kuwa Allah yana tube musu kaunar ilimi da kaunar masu ilimi Malam yace auratul Hafiz ibn Abdul Barri fi kitabihi Ibn Abdul Barri shine Amru bin Abdul Barri ya rasu 313 379 afwan an haife shi 313 ya rasu 379 Amru bin Abdul Barri yana daga cikin tabi'ai ya rubuta littafi Jami'ul Bayan Jami'u Bayani Fadlil Ilmi Jami'u Bayani Fadlul Ilm littafin yana nan da dan tudu kamar wannan a cikin littafin sa Jami'u Bayani Fadlul Ilmi wa Fadlihi Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi da isnadi wanda yake hasani mai kyau Ibn Majah ya karbo hadisi daga Abu Zarr al-Ghifari Abu Zarr al-Ghifari sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Abu Zarr yace fa qala rasulullah manzon Allah yace
la anta guduwa fata'allama baban min minal ilmi, kayi sammako kaje ka koyi wani babi daya daga cikin babubukan ilmi, khairul laka min an tusalli mi'a raka'a, yafiye maka alkhairi da kayi sallah raka'a 100. Ka tashi kaje gujar malami da kawaidin ka ka koyi ilmi babi daya kawai, to yafi wanda yayi sallah raka'a 100. Wannan maganar Abu Zarr al-Ghifari ne wanda ya azza yayi azwin wannan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya karbo hadisi daga Zurr bin Hubaysh. Zurr bin Hubaysh yace jaa rajulun min Murad, wani mutum yazo daga gari da ake ce Murad, yuqalu lahu Safwan bin Asal, ana kiran shi Safwan dan Asal, ila rasulillah, yazo gurin manzon Allah wa huwa fil masjid, lokacin ko annabi yana cikin masallaci, muttaki'un, annabi yana kishingide yana kwance kwanciyar magirbi, ala burdin lahu, akan wani mayafin sa jaja ja haka nan, faqal, sai yace qultu ya rasulallah, nace ya manzon Allah, inni ji'tu atlubul ilma, nazo ne don in nemi ilimi daga kasan Murad, daga garin Murad nazo don in zo Madina domin in nemi ilimi, in yi fatawa akan mas'ala guda daya kawai na shafa akan huffi. Qal, sai annabi yace marhaban bi talibil ilm, annabi yace maraba lale da mai nemar ilimi. Sai annabi yace masa inna talibal ilmi, ko ka san shi dalibin ilimi, latuhufu bihil malaikatu tuzilluhu, malaiku suna lullube shi su yi mai inwa, bi ajnihati hada fukafikansu, fayarqubu ba'daha ba'da, malaiku suna hawan sashin suna daura fikafikinsa akan sashi, saboda kar dalibin ilimi wato wani abu na cutarwa ta cutar da shi, hatta yablugu sama, suna haurawa a haka, wannan ya daura nasa akan wannan, wannan ya zo su daura, mana hawa bayan hawa, har sai sun kai zuwa sararin samaniya, min hubbihim liman lima yatlubu, saboda nuna soyayya ga abun da ya fito nema. Jama'a mun ji, idan dalibi ya tashi nemar ilimi, mala'iku da suke masa inuwa, duk da bayi ganin inuwar su, mala'ikun daga sama sun sai tudun su ya kai sama ta daya, za su sare shi ne, za su ce bamu yarda ba wani mummunar abu ya same shi, saboda wannan mutum yafi kowa daga cikin mutane waɗanda suka fita da ayyukan alkhairi. Wannan hadisin yana cikin littafin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Imam Al-Haythami rahmatullahi alayhi, kuma Imam At-Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir insa da isnadi wanda yake sahihi. Haka nar a cikin Imam At-Tabarani ya rawaito har yanzu a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kala man ja'ahu ajluhu, wanda ajalinsa ya same shi, ma'ana wanda ajalinsa ya zo ya same shi, kwanansa kenan ya kare, wa huwa yatlubul ilma, ajalin nasa ya same shi yana kan nemar ilimi, lakiyallaha, zai hadu da Allah, wa lam yakun bainahu wa bainan nabiyina illa darajatan nubuwa, zai kasance babu wani tazara tsakaninsa da annaba sai tazara na darajar annabta kawai. Jama'a mun gane wannan, mutum ne ya dauki rayuwarsa yana nemar ilimi, babu abunda ya kase masa wannan, ya ci gaba da wannan har ajalinsa ya zo ya same shi. To idan Allah ya dauki rayuwarsa, in ya tashi a gobe kiyama, to daraja da Allah zai bawa annabawa, darajar tsakaninsa da annabawa babu wata tazara face tazarar annabta kawai, shi babu annabi bane
amma kuma yayi aiki irin na annabawa. Jama'a mun gane wannan. Allah ya dacar da mu da neman ilimi. Imam Abu Isa Muhammad bin Saura At-Tirmizi da Imam Ad-Darimi rahmatullahi alaihima sun yi riwaya daga Anas dan Maliku. Allah ya kara wa Anas yarda. Qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man kharaja fi talabil ilmi. Annabi yace duk wanda ya fita neman ilimi a kusa ne ko nesa ne fa huwa fi sabilillah. To yana daidai yake da wanda yake tafarkin Allah, wanda yake gujar yaki. Hatta yarji abaza abar rubuta masa ya fita jihadi ba har sai ya dawo gidansa. Wannan hadisin Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisin, shi kuwa ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito. Imam Ad-Darimi da Imam Ad-Darqutni sun rawaito hadisi daga Ibn Mas'ud. Allah ya kara musu yadda. Kala yace kala li Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fada mini ta'allamul ilma. Abdullahi dan Mas'ud, kunini ilimi. Ta'allamul ilm, jama'a ku ji, Abdullahi dan Mas'ud a zamanin fa da Annabi yayi mai wannan maganan, a duk cikin sahabbai yana daga cikin wanda ake buga kirji da su gujar sanin Qur'ani. Don hatta annabi ya ce ka karanta mini alqur'ani, iqra alayya alqur'an, ka karanta mini alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil, ya zan karanta maka bayan kai ne aka saukar wa alqur'ani. Annabi ya ce inni uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji qur'ani daga wani na ne. Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mai alqur'ani har sai da yazo fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin, a cikin suratul nisa, fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Abdullahi dan Mas'ud sai annabi ya ce masa hasbukal ana hasbukal an, ya isa haka ya isa haka. Yace faltafattu, sai na juya saboda kurjinin annabi ya gagara fiskanci annabi haka ya karanta mai alqur'ani, sai ya juya baya haka saboda in yana ganin annabi ba zai iya karanta alqur'anin ba. To da ya karanta wa annabi qur'ani, annabi yace ya isa haka ya isa haka, yace faltafattu, sai na juyo, fa idza aynahu tadhrifan, sai ga idanuwar annabi yana zubar da kwalla saboda karatun Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a gurin annabi yace man arada an yaqra alqur'ana raqaban kama nazal falyaqra'ahu ala qira'ati ibn ummi abdin, wanda yake so ya karanta alqur'ani danniya madarar qur'anin kamar yadda ta saukato ya karanta a karatu a irin kira'ar Abdullahi dan Mas'ud. To gashi nan Abdullahi dan Mas'ud duk da hafizin qur'ani ne, gangarau ne na alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wa sallama yace ta'allamul ilma, Abdullahi dan Mas'ud ku je ku koyi ilimi, wa allimuhu nasa, ku koyar wa mutane kuma abinda kuka koya, ta'allamul fara'id, ku koyi ilimin gado, ku koyi ilimin rabon gado, wa allimuhu nasa, ku koya wa mutane yadda ake raba gado, ta'allamul qur'ana, ku kara koyan qur'ani, wa allamuhu nasa, ku koya wa mutane yadda ake karatun qur'ani. Jama'a mun ji, inda abu ne mara daraja da annabi ba zai ce a koye shi ba, inda abu ne wanda bayi da kima da annabi ba zai ce a koyar da qur'ani ba, ba zai ce a koyar da ilimi ba. Ku duba darajar ilimi ne ya kai ga ba ma sai ilimin addini ba, ilimi fa ilimi ta duniya haka kawai. Annabi ya ce mutane za su bar su koyi ilimi koda kasar China ne lokacin, ana garin Madina annabi ya ce utlubul ilma walau bisin, ku je ku koyi ilimi ko a kasar China ne lokacin annabi yana garin Madina. Tambaya anan, wani ilimin za a je a koyo a China tun daga annabi shine mai addinin musulunci kuma yana garin Madina? Ilimi na duniya, hatta ilimin duniya malamai suka ce idan mutum ya neme shi Allah yakan bashi daraja saboda albarkar neman ilimi
Allah tabaraka wa ta'ala bai barin wahalar nemar ilimi ya tafi a banza. Allah ya samu dace. Imam Darimi a cikin sunan ɗinsa lokaci a cikin sunan ɗinsa yace daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda kala yace tadarusul ilma yace tadarusul ilma sa'a yace Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas yake cewa koyar ilimi ma'ana karatun ilimi a zauna a yi karatu na ilimi daidai da sa'a daya minan layli a cikin dare khairun min ihya'iha kai yafi ma da raya daren gaba daya ka zauna kawai a koyi ilimi na minti 10 ko 15 ko awa daya daga cikin dare kamar yanzu yadda muka yanka wani lokaci da ba zai wuce awa daya ba a cikin lokacin mu muka zauna muna tattaunawa to yafi wanda ya kwana yana rayar da wannan dare nashi da nafilfili Abu Hurairata Allah ya kara masa yadda yace la an ajlisa sa'atan in zauna na lokaci daya fa afqaha fi dini in koyi wani abu in fahimta na addini na ahabbu ilayya shi yafi soyuwa gare ni min an uhiya laylatan in ra da iraya dare ila subhi har zuwa wayewan gari yace wallahi yafi mini in zauna kawai in ji wani mas'ala daya na ilimi in fahimta yafi mini da a ce na kwana ina raya dare har asuba ya same ni ina sallah Abdullahi dan Mas'ud har yanzu radiyallahu ta'ala anhu annahu kana ya kasance ya kulu yana cewa izara ash-shababa yatlubuna al-ilma kusai ido da kyau wannan masallacin namu ya dace da wannan abin da zan karanta na asari Abdullahi dan Mas'ud idan yana masallaci yana karantarwa idan ya kalli ash-shabab matasa yatlubuna al-ilma sun fito neman ilimi sai ya ce marhaban bi yanabi al-hikma maraba lale da mabubbugar hikima domin matasa in suka yi ilimi su ne mabubbugar hikima wa masabihu zulam maraba da fitillu da za su haska su kore duhu da al'ummar mu na gaba za su rayu a ciki khuluqani siyab maraba da sabbin tufafi waɗanda suke nade ba a fara aiki da su ba jududul qulub maraba da sabbin zukata da basu fara tuna sharri ba khubusul buyut maraba da gidaje na wakafi da suka zauna domin su zame wakafi ga iyayensu raihanu kullu qabila maraba da farin ciki turare fure na kowace kabila jama'a mun gane yanzu kun ga yadda nake yin karatun nan wallahi wanda ya san yaren mu daya da shi zai ji dadi haka ne na fade shi ba fakaran bane saboda tasdikan ne ga abun da yake wannan kun san dan adam akwai shi da fifi ta kabilansa haka ne shari'a bai hana ka ka fifi ta kabilar ka ba amma kar ka zamanto kabilar ka kace sun fi wani ko su ne yan aljanna Allah bai yarda da wannan ba wannan la fadala li arabin ala ajamin wala li ajamin ala arabin mun gane wannan kamar haka yanzu idan ka samu yaron ka yana karatu zaka ji wani farin ciki a cikin ranka wanda inda a ce yau dan wani ne ba zaka ji irin wancan farin cikin ba jama'a muna ganewa yau a samu makwabcinka ne yake karantarwa zaka ji dadi wata rana mun tafi wani program a Yola a Aga Islamic Center wani lecturer ne babba ne ban san aina yake lecturing ba ina ga babba ne sosai kusan idan ma ana gaishe shi baya irin karban nan ko ya dauka cewa ni student nashi ne idan nazo ina gaishe shi baya karba
anan dai mubi muka hadu kuma na san dan mubi ne sai Allah ya hada mu da shi a Agga ya je Agga sai ga manyan maluma suna karantarwa sai ga ranan an bani invitation in zo in gabatar da program akai a gwajan kuma sai za su sa program din a Goten TV to a wannan lokaci da ya ganni wallahi da zunzurutun da yake shi dan mubi ne ya gagara fa in kara sa karatun nan ina tashiwa kawai yazo ya rungume ni a cikin jama'a aka ce yaya yace dan garin mu ne dan garin mu ne wallahi Allah ko yace dan garin mu ne wannan to kaga ko ina irin wannan yana faruwa still aka muka hadu da wani a Bauchi na gabatar da program sai gashi nan wallahi ka zo kaga irin farin ciki da yi still a Gombe still muka hadu da shi wannan mutum da na faɗa muku mun hadu da shi a Bauchi kai wato idan dan garin ku ka je ka samu wani bangaren ka ne ka samu yana aikin alkhairi to zaka ji dadi sosai to saboda haka matasa iyayen matasa dukkaninmu mu hada karfi da karfe mu ga cewa mun tabbata a wannan tafarki din saboda babu hanya ce da idan ka hau kai babu hasara duniya babu hasara a lahira babu wanda dansa zai yi ilimi kaji yana cewa Allah ya wadan wani wallahi babu saboda iliminsa babu ina fatar mun gane kuma kowa zaka ga fatan kowa ina ma a ce yaron sai zamanto kamar wani wallahi ba wai domin alfakari ba a shekaran nan ni waɗanda yara da na sani na rike su da hannu na haka na musu addu'a iyayen su ka kawo su waɗanda aka rada musu sunana a wannan shekaran daga sallar azumi zuwa yanzu ina yi lissafin daidai sun kai 13 ko 12 yara 12 ko 13 tun iyali na tana fada mini in ce to a dan dauki wani abu har na gagara ce ina fatar mun gane sai dai a yi addu'a kawai to Allah ya sa mu dace saboda haka mu tashi sayuwar mai daka mu yi karatu mu karantar saboda a ciki akwai alkhairan duniya da lahira a ciki insha Allah ta'ala ɗayar bangaren ba zai samu shiga ba saboda lokaci ya kare idan Allah ya kai mu wani lokaci zamu yi magana akan ayyuka yadda misali a aiki akwai minti 10 akwai minti 10 da ya rage to kana so dai a fadi wani abu so insha Allah ta'ala wanda kuma yake son karin bayani ma akan wannan falalan ilimi ga wannan littafi su kutum da guda akai akan talabul ilm ko akan talabul ilm faridatu wannan littafi yana da muhimmanci kwarai ga daliban ilimi su neme shi salihul aut shine ya rubuta wannan littafi din yana da fa'ida kwarai wani mas'alar akan ilimi idan ka samu akan a cikin wannan littafi sai kai dogon zango sai ka tafi irin suhiliyatul auliya kafin ka saki ganin magana din muna rogon Allah tabaaraka wa ta'ala yayi albarka a cikin abin da muka ce sai kuma aiki jama'a a kullum Allah tabaaraka wa ta'ala yana umurtar mu da mu yi imani sai ce mu yi aiki na kwarai imani da kuma aiki na kwarai zaka ji a Qur'ani Allah idan yayi bi alladhina amanu zaka ji ya hada wa amilus salihat da ayyuka na kwarai to menene ayyuka na kwaran nan ayyuka na kwaran nan sune fa abunda suka tabbata daga taskar gidar annabta cewa su din ayyuka ne na kwarai misali alqur'ani Allah ya ambata asada zumunci sada zumunci aiki ne na kwarai ayi sallah aiki ne na kwarai abada zakka aiki ne na kwarai ayi aikin haji aiki ne na kwarai a tausayawa maraya aiki ne na kwarai a girmama manya aiki ne na kwarai da dukkanin wasu ayyuka
da muka sani ayyuka ne na kwarai to amma a cikin ayyukar malamai suka ce idan misali ga aiki ga wani aiki yazo to akwai abinda ake ce al-aulawiyat aulawiyat shine ma'ana za a fifita aiki kaza akan aiki kaza ma'ana aikin nan yafi aikin nan in ga aikin nan ga aikin nan to za a bar wannan sai ayi wannan saboda wannan yafi muhimmanci akan wannan jama'a muna ganewa ayyuka ne duka na kwarai wannan mai muhimmanci ne wannan mafi muhimmanci sai ayi mafi muhimmanci a bar mai muhimmanci babu lokaci da zamu yi bayani mai tsawo akan haka sai dai idan misali yanzu mutun ne Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ilimi sai ga ayyuka barkate suka bayyana wanda zai yi wanne ne ya kamata ya fara da shi malamai suka ce al-aulawiyatul aqida na farko ya fara aiki da zai gyara zuciyarsa sakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala shine amalul aqida aiki da zai gyara sakanin shi da Allah idan aka ce aqida shine abunda mutum zai kudurta na kadaicin Allah na manzancin manzanni da annabtar annabawa da kuma yarda da mala'ikun Allah da litattafan Allah da kuma imani da kaddara ina fatar mun gane wadannan shine abinda ake nufi da al-aqida to mutum ya gabatar da wannan aiki akan ayyuka da ba aiki na tauhidi ba na aqida bane jama'a mun gane wannan shi yasa za ku ga kamar littafin nan da muka dauka littafi da muka ce za mu sa al-bidaya fi ilmi al-aqida wannan littafi din don ya karantar da kai yaya zaka hada alaka sakaninka da Allah subhanahu wataala jama'a mun gane duk ibadar da zaka yi a duniya matkar aqidar ka mummuna ce Allah baya so ina fatar mun gane Allah baya so wani yanzu musulmi ne amma yana da aqida irin na falasifa aqida irin na falasifa philosophers waɗanda suke da da'awar cewa babu Allah to kaga musulmi ne a suna a zuciyarsa kuma ba bai da zuciya irin na musulmai wani kuwa yana ganin cewa aikin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar to idan malamin sa ya karantar da wani abu daban to na malamin sa yafi na annabi kaga wannan zuciyarsa bata da kyau jama'a mun gane duk abunda zaka yi a duniya matkar ba irin na annabi kai ba ba wanda Allah ya yarda da shi kai ba to Allah baya so to shine aulawiyatul aqida min al-a'mal daga cikin ayyuka sai na biyu aulawiyatul aqida ala al-ibadat abu na biyu idan aka samu ga aikin ibada ga aiki na aqida to akan gabatar da aiki na aqida akan aiki na ibada mala yace dalili akan wannan da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tura Mu'az bin Jabal zuwa kasar Yaman annabi yace masa innaka ta'ati kauman zaka je gujar wasu mutane ahlul kitab ma abota littafi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi farkon abinda zaka je ka karantar da su ka kira su zuwa gare shi an yuwahhidullah su kadaita Allah kaga idan ba su kadaita Allah ba Allah ba zai karbi aiki da suke yi ba fa inhum ata'u laka bidhalika in suka yi maka biyayya akan haka fa akhbirhum sai ka sanar da su anna alaihim khams salawat Allah ya farlanta musu sallola biyar sai da aka koyar da me tauhidi tukunna kafinar aka koyar da ibada kaga sallah biyar ibada ce tauhidi kuwa amal ne min a'malil qulub don haka idan zuciyarka bai gyaru ba ko kana sallah ko kana azumi ko kai aikin haji ka gane cewa fa aikin nan fa zaka samu ladan sa ba karbabbe bane a gurin Allah shi yasa Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin fa
faj'alnahu haba'an manthura. Kana sallah kana shirka baka sani ba, kana sallah kana bid'a baka sani ba, kana sallah kana zagin sahabban annabi, kana sallah kana ganin cewa annabi darajarsa bai kai darajar da ya kamata ba, wallahi wannan zuciyarka tana da masala, don haka Allah ba zai karbi ibadarka ba. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka a sai aulawiyat abu na biyu kenan. Idan ga aikin tauhidi, ga aiki na ibadat, akan gabatar da tauhidi akan wato ibada. Sai kuma na uku, aulawiyatu sadaqa inda siha wal haja alal wasi. Lokaci da kake lafiyayye, an fi so kai sadaka kan lokaci da baka da lafiya. Jama'a, muna ganewa? Idan da za yanzu lafiyayyen mutum zai dauki sadaka ya bayar, wanda kuma bayi da lafiya zai dauka ya bayar, to wannan mara lafiya din watakila ya bayar ne saboda tsoron mutuwa. Jama'a, mun gane? To an fi so kai aiki tun kana da lafiyarka kafin nan lokacin rashin lafiya. Karka bari sai ka kwanta rashin lafiya ka ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza. A'a, lokaci da yafi lada, lokacin da kake lafiya, kake kwadayin wannan abun, kake son wannan abun, sai ka gabatar da shi kafin nan lokacin rashin lafiyarka. Na hudu, aulawiyatul aqiyya lil aqwiyai inda alhaja. Ana so kana da karfinka ka zamanto mai kyauta, ba sai lokacin da ka sufa ba zaka fara bayar da kyauta. Jama'a, muna ganewa? Lokacin da kake da karfinka, kake da mutuncinka, kake da kimarka a cikin jama'a, lokacin da kake da wadatarka, ake so ka gabatar da kyauta zuwa ga mutane kuma waɗanda zaka kyautata musu a lokacin da bukatunsu ya tashi. Wannan shine abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake so, sama da mutum ya bayar a lokacin da sai da wato ya ragwanye, ya zamanto ya yi rauni a rayuwarsa kafin nan ya ɗauka wannan abun ya bayar. Ba tare da ina karanta dalilai ba saboda lokaci. Na biyar, al-aulawiyatu fil islam wal a'mal. Akwai wato aulawiyat, aiki idan ya tashi ga aiki na musulunci, ga aiki kuwa wanda yake ba na musulunci ba, na al'ada ko na wato wani abu na daban, to sai a aje aiki na al'ada, a aje aiki na kungiya, a aje aiki na kaza, ayi aiki na musulunci. Jama'a, mun gane wannan? Wani ne zaka same shi a office, ya zauna a cikin ofishinsa, lokacin sallah yayi zai ce bari sai na gama, ni ma'aikacin gwamnati ne. A to, ka manta kai kuma halittacin Allah ne? Jama'a, mun gane wannan? Lokaci da aka samu ga aiki na addini, ga kuma aiki da ba na addini ba, to sai ka bar aiki da ba na addini ba sai ka yi na addini, domin Allah bai halicce ka don komai ba sai don bautansa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A duk lokaci da muke mu ringa tuna cewa mu dinnan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne domin ibada, domin bautansa. Daga cikin irin wannan, yana daga ciki fifita wani aiki ma akan wani aiki. Misali, yana daga cikin ayyuka masu falala da ka yi wa mutum kyauta, to gomma kasare shi daga sharrinka. A jama'a, mun fahimta kuwa? Da ka yi mai kyauta, gomma kasare, gomma a ce ba kyautan ka yi mai ba ka sare shi daga sharrinka. Shine misali, madadin yanzu zan tashi in ɗauka wani abu in baka kyauta, amma ba zai hana ba anjuma in koma majalisa in je in ce hansuwa ne, mu ne masu taimaka, mu ne kaza, ka bata shi da harce. Jama'a, mun gane? To gomma a ce ka baka basa wannan kyautan ba, ka kame bakinka daga sharrinka bai je zuwa gare shi ba, wannan yafi falala a gurin Allah.
shi yasa Allah ta'ala yace la tubdilu sadakatikum bil manni wal aza kal ladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Daka cutar da mutum gomma ka hana shi alkhairinka, jama'a muna ganewa, ka hana shi alkhairinka yafi alkhairi da a ce ka cutar da shi. Saboda haka annabi yace al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kwarai shine wanda musulmai suka kubutu daga sharrin hannunsa, suka kubutu daga sharrin harcensa. Yana daga ciki lokaci yayi, to insha Allah ta'ala naktafi bi hadha. Insha darasin na da yawa, wani lokaci din insha Allah ta'ala zamu dauke shi ya zamanto shine abin tattaunawar in Allah ya so. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين. هذا هو ما عندي وبالله توفيق. ان شاء الله تعالى ina ga ba sai na nemi afuwa bare kun sani kase karatu na da dalili da yasa na kase shi, kuma in sha Allah ta'ala ku tsaya ni da addu'a mu daure daga wannan lokacin. In Allah ya nufa aka daure, to insha Allah ta'ala ni din ma zan fi ku farin ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace abinda muke karantawa, kuma Allah ya ba mu iko yin aiki da shi. Allah ta'ala ya sa kuma muna yi don neman yardansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi ibadunmu, ya gafarta mana kurakurenmu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya, ya rayar da mu musulmai, ya dauki rayukanmu muna cikin musulunci, ya tada mu kuma cikin sahun musulmai gobe kiyama. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.